ɗanwa, har an baka dama ka zaɓi mace guda cikin wayannan mata uku wacce za ka zaɓa? Ina shirin amsa ka komin section. Muna so mu sani yau suwa nake son manyan mata, ko kuma suwa nake son 'yan mata madamanta, ko kuma suwa nake son 'yan mata sirirai. Muna shirin amsa ka komin section. Amma kakin nan, ku tsaya ku diba da kyau ba. Ku tsaya ku diba da kyau. Ni ma zan bar muku zaɓi na a komin section. Kada ku manta ku like, kuma ku share da bidiyo na. Nagode, kuna tare da ni. Sunana ɗan ƙasa na gari na kowa.